Yadda Rabi'u Shago ya fara shina, kuma shi ya fara buɗa ne a rayuwar duniyar nan. Shi ya fara sanar da ni ta ɗan namiji da kuma rashin sa. A lokacin ina da shekara 9 da 'yan kai. Yayata ta yi aure sai aka ce to in koma gidan yayata ta zama. Da aka ce in koma gidan yayata ta zama to kullum dai idan mijin yayata ya dawo ko da yamma ne ko bayan magariba ko da wani lokaci ne sai yayata ta kan cewa ki tafi gidan su ƙawanki wacce ku je ku yi wasa irin makotansu ne a unguwar tasu inda ta yi aure. Sai ce ki tafi gidan su wance ku je ku yi wasa sai lokaci ka ki dawo. Wani lokaci har magariba ba sai ta ce in tafi gidan su wance in je in yi wasa sai an yi isha an dawo. To haka dai ƙarshe har mijin ya ta fara ƙorafi ce me yasa kike yawan tura yarinyar nan. To ashe ni ban san abin da yake ƙasa ba, amma bari in gaya muku abin da yake ƙasa shine ba ta so na kalli lokacin da mijinta yake cin ta ko kuma wani abu. To ni dai ban fahimta ba a lokacin, to ni kuma kusan yaro zaka ji daɗin samun opportunity ɗin da aka baka. Kullum a ce ka je gidan su ƙawarka kai wasa to za ka rika jin daɗi har Allah kake a ce ka tafi. To ina tafi ne ban san me yake faruwa ba. Wata rana abin da ya faru shine an je tafi gidan su ƙawata in je in wasa. To da na je gidan su ƙawata sai na je na samu za su fita da mahaifiyarta lokacin bayan la'asar ne ba. Za su fita da mahaifiyarta sai samu za su fita. To da na ɗan tsaya kaɗan sai na ɗan yi wasa har na jira su suka shirya suka gama suka fita. Da suka fita kawai sai na je na yi tunani kawai bari in da gida in zo in ce ma antina ba sa gida sun tafi anguwa. Abin da ke faruwa shine ina tura kaina cikin falon sai ba ga antina ba da mijinta inda kuka sani da naked babu komai bisa jikinsu, kuma sai shiga cikin wani yanayi suna yin wasu abubuwa wanda ni ban taba gani ba ya girma shekaruna. To abin godiya shine babu wanda ya ganni a wannan lokacin. Sorry abin da kuka na fara muku labarin nan daga farko domin me ku fahimci me nake so na faɗa muku har yadda aka yi Rabi'u ya fara saduwa da ni. To bayan na gasa a cikin kunaye sai na yi tsorata na ce to sai na koma daga baya sai na tafi can bayan gidan sai na zauna. Inda na zauna ta bayan gidan ina jin muryoyinsu tana ihu kamar kuka take yi. Don ko da na zo falon da farko muryarta na fara ji tana kuka. To sai a yi wai wani abu ne yake faruwa sai na fara tura kaina ciki sai na je na ga wani abu wanda ni ban taba gani ba. Gashi nan dai dukansu sun cire kaya yana mata wani abu sosai. Abin ya bani mamaki me yake mata haka kuma kukan me take. To gaskiya sai abin ya tsaya min a rai ya kasa fita daga mantsina ya tsaya min irin sosai nan na kasa cire shi daga tunanina. Ko da na je baki a ɗan gidan ina jin abin da suke yi sosai ina ji abin da suke a balkoni inda nake. To abin da ya faru shine sai tsaya min da ya a rai sai da na tafi makaranta washe gari sai na je muna wasa bayan break sai yake tambayan wata ƙawata na ce mata wai shin Husna manya ma suna iya tuɓe kayan su kamar a ce mamanka da babanka kuma namiji da na mace sai ta ce kamar yaya. A'a ita kam gaskiya mamansu ta ce babu kyau cire kaya. Na ce ni ma ai haka aka ce mu. Sai da na gaba ta fahimta ba sai na yi shiru ban gaya mata ba. Na dai kasa gane me matsa baki na amma ba tabbas gaya muku abin da yana cin raina na rasa ya zan yi waye zan faɗa ma wasan tambaya. To tun da ma wata wannan tambaya sai na kasa gaya wa kowa na kasa tambayan kowa. Sai da yamma da bayan na dawo school sai aka aike ni shagon Rabi'u da yamma. To sai ya bani abin da na je saya da ya miƙa min sai na ce mishi Rabi'u sai ya ce na'a. Sai ya ce mishi na duba na ce in tambaye ka wani abu irin muna dan wasa da dariya dai da shi nakan zuwa ya min wasa da dariya. To sai nakan ji kamar ya kamata a ce zan iya tambayar shi tunda na ga ayyana min dariya. Sai shi mishi Rabi'u wai shin dama manya suna iya cire kayan su kamar mamanmu da babanmu. Abu da ya tambaye shi kenan sai ya zaro ido irin shi ma he's shocked.
sai ya ce min waye faɗa miki, sai ya ce ai ganin su ne sun cire kayan su kuma suna yin wani abu har antina tana kuka. Sai ce to ki shiru kake kara gaya ba kowa, gobe in kin zo zan gaya miki. Sai na tafi sai ya cire biskit guda biyu ba zan manta ba, sai ya bani. Da ya bani biskit guda biyu sai na koma da shi gida na ɓoye ba kafin ma na isa na cinye guda, saura guda hannuna. Sai na shiga da shi ɗaki na ce to bari aje gobe in tafi school da shi. Sai na buɗe school bag ɗina sai na jefa a cikin na ba anti na sakonta. To duk lokacin da naga anti na sai irka ganin ta a shi dama duk faɗin da take mana kar ka cire kaya, kar wani namiji ya taɓa mu ko menene, ashe ita ma tana cire kaya. Irin abin sai tsaya mu a rayuwa. Shekaru na koma gurin Rabi'u, still an aike ni. Da ni koma gurin Rabi'u sai ya ce mun, sai na samu mutane a shago, sai ya ce me nake so, sai ya bani. Sai da ya zo mika min ya ce to an jima ki zo ki karɓa abin nan ɗin na kawo. Sai na ce me ka kawo, irin ban gane ban ce me ka kawo. Ya ce to ki je dai ki gaya mata akwai sai ki zo ki karɓa ki ba. To ni dai ban gane ba, kawai ba ma sa hankali na ba, na kama hanya na tafi na kai sako na gida. Bayan na kai sako na gida still sai miji anti na ya dawo, sai ta ce to in tafi gidansu Husna in je in yi wasa. Na fito zuwa gidansu Husna zan wuce kenan ta shagon Rabi'u, sai ya gani sai ce zo, sai na gudu na je. Da na je sai ya ce min, ya ce ki shigo, sai shigar da ni cikin shagon sai ce to kina so in nuna miki abin da kika gani. Sai na ce mishi a'a ni fa ban san me yasa suka cire kayan su ba. Sai ya zuge wannan shi ya ce kin ga wannan a cikin mijin antinki? Na ce eh. Ya ce kin gani ita ba ta cire kaya ka? Ya ce eh. Ya ce to ai wani abu suke yi mai daɗi, to ni ma in ina so zai rika yi min. Na ce hafa kuka na ga ta? Ya ce a ai kukan na daɗi ne, ni ma idan na fara jin daɗi zan rika, amma kan na gaya ma kowa, saboda idan na gaya ma wani sai ya ƙona ni da wuta, sai ya kashe ni, ya yanka ni. Na ce a wallahi baran faɗa ba. Ya ce kin ga su da suke yi suna faɗa? Na ce ba sa faɗa. Ya ce to tunda su ma ba sa faɗa mutane, kin ga ke ma ba za ki faɗa ba, saboda ba a faɗa mutane idan ana yin wancan abun, idan ka faɗa mutum za ka mutu. Sai ya ce mishi to ba zan faɗa ba. A ranar da yamma abin da ya faru shi ne ya fara nuna min wasanni, ya fara wasa da gabana, ya fara bani zalmalolin sa ina sha ina lumata a baki na, ya fara kokkoya min dai wasu abubuwa dai wanda ba za a rasa ba kamar yadda kuke sauraro na yanzu. A ƙarshe sai da ya kai ga ya kwantar da ni, ya ɗauko zalmalulu sai na kokkoka min, sai da ji wasu abubuwa suna fitowa a jikinsa fari haka, irin abin da farko ta so ta bani magiya. Ya koka na ga dai yana ta ihu yana ta san batunsa. Ni ma dai gaskiya na ji wani yanayi haka, abin da ya da daɗi gaskiya, yana ta kokkoka min haka, yana ta kokkoka min. Sai can bakina yake, har na ji zafin bakina a rana. Ya kokkoka ya jima yana yi kafin ya kawo, ya ɗauko wani tsumma haka ya share gabansa, sai ya shashare mu. Ya ce to na tafi gida. Ya kwasa min chocolate biscuit, wallahi ya kai rabin leda. Ya ce to ki ɓoye. Na ɓoye. Ya ce to ki nuna ma kowa kuma kake ce ne na baki. Kin ji dai abin da na faɗa me? Na ce kace in wanda suke ba sa faɗa, kuma in na faɗa zan mutu. Sai na je na saka a cikin jakata. To haka kullum in aka haike ni gidan Sosna, har na rage zuwa gurin Sosna. Idan na ga shagon shi ba kowa zan shiga. Wani lokaci ya kai gama irin teburin shi sama ɗan nan, ina cikin shagon ba wanda zai sani, yana nan ƙasa yana sai da abu. Idan ya zo ina ƙasa ina zaune a wata kujera haka, idan ba kowa irin ba a zo ba ɗin nan, zai saka hannunsa yana ta kwakwale min gindi, zai ta kwakwale min idan ga ba kowa zai kwantar da ni, ya bukata zai kwantar da ni, ya ɗauko burar sai na ta kokkoka min. Gaskiya ina jin daɗi sosai lokacin, zan yi ta jin daɗi haka, yi ta cina ne kuma amma baya shiga na, gaskiya lokacin baya shiga na. Haka hankali wani lokaci ya kai gasi ya fara shiga na. Toron da ya shige ni gaba ki ɗaya ce ni,
na ji zafi ya hana ni kuka. Ya ce idan na faɗa dai me zai faru da ni, na ce zan mutu. Ya ce to in ba kya so ki mutu ki faɗa. Ya ɗauko hita dai a shagonsa ya tafasa, da yake shi yana da shagon shi yana tare da ɗaki ne, gurin da yake dan kwana zan ce ko makewayensa. Ya ɗauko wata roba dai da yake wanka ya saka ni a ciki. Ya ce to kan na faɗa. Haka dai ina jin zafi na matsa kaina don na san idan antina ta ji ko kuma wani ya gani ya gane me ya min zan mutu. Haka dai haka ya jinya ta har ya ci gaba da saduwa da ni. To abin da nake so a wannan labarin da aka kawo shi kuma ni na so na bayar shine iyaye ku rika lura sosai da wani yanayi yaran ku suke ciki, sannan da wani yanayi yaran ku suka dawo. Ba zai yi a ce a lalata miki yarinya a hana ta faɗa kuma ke kina cikin gidan a ce baki sani ba, kuma wannan wani abu ne kuma na daban. Kun fahimta? To don Allah mu rika lura mu sani wasu da yawa yaran mu ana lalata su ne ba tare da sun su ba, amma suna tare da mu ba za su iya gaya mana ba saboda an tsorata su kuma an saka musu wani ra'ayi. To wannan labarin